Mabiya Alƙur'ani zalla waɗanda ake kira da 'yan Kato sun bayyana ra'ayinsu akan maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama. Babban malaminsu na Sheikh Yahaya Masussuka shine ya faɗi wannan magana a wani zama na karatu da ya yi, inda bayan ya kai kora ga abokan hamayyarsa na siyasar addini wato 'yan izala, inda ya soki 'yan izalar da cewa su fa a ganin su ita bid'a ita ce duk abin da ba sa so, duk abin da kowa suke so ko kuma yi daidai da ra'ayinsu, wannan ba bid'a ba ne. Malamin ya karanta wasu ka'idoji wanda ya ce shi inda maulidi bai wuce wannan a wajensa ba, to babu wani matsala a maulidin annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu masu kare suna matsalar su shine duk abin da ka san ba su so to wannan abu shi sunan shi bid'a kawai. In dai ba su son wannan abu to wannan abin sunan shi bid'a. Yanzu kadiba maulidi da ake yi. Su a wurin su maulidi duk abin da za a yi wurin to ni ko duk maulidi da ba za a yi kiɗi ba, ba za a yi waka ba, ba za a yi rawa ba, kawai a taru a yi karatu a tashi, to ina nan inda matsalar take. Babu. Kuma kai yanzu da kake challenging din su kan maulidi ba na zuwa taron daurin aure ba, a yi taron daurin aure, a yi biki, a kashe kuɗi a hidima. Duk hadisi ka kawo hadisi ko aya da ya ce a tara waɗannan al'umma in za a yi daurin aure, a yi biki, ga yamin aya ko hadisi babu. Ka gaya mana kuma inda ba a daurin aure. Ba haɗari ake tafiya ana yi ana mutuwa wajen daurin aure ba, ba ka da aya shi ko hadisi. Kuma taro ne ba kai saka ce ba tare addini ba ne, tunda an taru har ma ana jiran liman. Ko ba ka bane?